akwai wani abu shi ma kamar da muka faɗi wata hikima a ɗazu, kada ki bari koyo shi harshenki ya gabaci hankalinki. Kada ku saurara ku ji sosai a nan, da yawa abin da ke kai ku ga musiba barin harshenku yana gabata hankalinku. Duk wanda ya bar harshensa shine gaban hankalin shi ba zai rabu da nadama ba. Kun gane abin da ake nufi? To abin da ake nufi a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza aratta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu. Duk lokacin da kake so ka aikata wani abu, ka furta wani abu, Annabi ce ka yi tadabburin abin da zai biyo ma baya in ka faɗa. So kun ga idan kana tadabburi, oke zan gaya mijina kaza yau, to in kika gaya mashi me zai faru? So duk wanda yake barin harshensa shine gaban hankalin shi ba zai rabu da nadama ba. Abinda ake so ka yi tadabburin abinda din nan zan fada, fa in kana khairan famde, idan abinda zaka fada alheri ne manzo Allah ce kawai ka fada zartas. Wa in kana sharran fantahi, idan kuma abin nan wanda za ka faɗa ba alheri ba ne ka hannu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul mine falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah, ya yi imani da rana ta ƙarshe, ya faɗi alheri ko ya yi ko ya shu. Manzo Allah na cewa man samata naja, wanda ya shiru ya kubuta ya tsira. Mutane nawa suke cutuwa saboda abin da harshen su ya faɗa ya girba, kowa zai ce ga wani nan ya furta kalma kaza ta jefa cikin musiba da bala'i. Ba za ka taba ganin mutumin da zai ce maka ya yi nadama saboda shiru ba, amma da yawa za ka isko mutum yana yin nadama saboda bakin shi. Daga cikin kalmomin da muke furtawa akwai kalmar da bawa zai furta ma yulqi laha balan, bai ɗauke ta bakin komai ba, amma a cikin wannan kalmar akwai yarda Ubangiji. Kalmar ta yi ta ɗaga shi har zuwa ga Allah, har zuwa gidan aljanna. Kuma daga cikin mu bayi akwai bawan da za ku tarar da yana furta wata kalma wadda a cikin faɗan wannan kalmar akwai fushin Allah, akwai hukunci na narko na azaba a cikin wannan kalmar da yake faɗa. Daga ƙarshe kalmar nan ta yi ta nutso da shi, ta yi ta ƙasa da shi cikin wutar jahannama, ya wayi gari ya faɗa a cikin wutar jahannama. Saboda bakin mutum. Idan yawan magana darajarsa azurfa ne, to shi darajar yin shiru zinare ne.